الذي لولاهما على الوجود بأسره موجودا الذي خصصته بمحاسن سلب الكريم بها وحي موجودا اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات إنما لكل امرئ ما نوى. وقد روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه كان أحب الطعام إليه ما كان على طاقته. Ya ruwaito da shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa mafi soyuwar abinci zuwa gare shi shine abincin da za a ci a masa ciyayya. Abincin da ba zai ci shi kaɗai ba, abincin da za a kawo a ajiye a tsakiyar jama'a kowa ya sa ba shi Allah ya fi sarki wannan shi kwanci. أي كسرة الأيدي ويوم هنوع. وعن عائشة رضي الله عنها أقول كسرة عائشة الله كانت تقريبا لم يمتلئ ذوق النبي صلى الله عليه وسلم شباب البيت. صلى الله عليه وسلم بيتأتك سوى القوشيبا. da ɗai ya ci abinci ya cika cikinsa har ya ƙoshi shugaban ya taɓa wani إنه كان في أهله لا يسأله طعاما ولا يتشحن. Shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance kana fi ahlihi la yas'aluhu ta'aman wa la yatashahha. A cikin iyali ba kamar sauran magidanta ba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama baya tambayar abinci. Ga ainihin jiki ba a kawo ba ya yi magana ya taba sanda duk aka kawo bari lafiya in an kawo shi kenan in ba kawo shi kenan amma shi dai ya ce yana da ɗaukar abinci da taɓa yi ba yana kamu a ba kuma yana nuna bai taɓa nuna marmarinsa ga abinci ba ce kai abinci da ya yi daɗi in sun kawo masa abinci ya ci. Abin da kuma duk suka kawo bakin Allah bai taɓa wato rena abinci ba. Ba taɓa kawo masa abinci ya yi wani ina ma ka za ka kawo ba. Abin da duk aka kawo abin da Allah ya tsare musu suka dabarta suka kawo to shi kenan. Masu kawo shari'a haka nan abin sha duk abin da zai kawo bakin Allah na sha shi ba zai taɓa marmarin abu ya ce abu kaza nake so a kawo ba. Abin da iyalin su a iya nasu hanyar suka auna suke ganin abu kaza ya kamata mu kai wa shugaban shi kenan in sun kawo mara da shi. ولا يطلب على هذا بحديث بريرة وقوله. Ba za a shuka a musa wannan ba cewa ma'aikin Allah baya tambayar abinci ko baya nuna marmarin abinci da hadisin da aka rawaito ga sai da suna barira ba. Yayin da yake cewa shin ban ga nama bane a tukunyar taku. إلا أن سبب سؤاله صلى الله عليه وسلم قال وأنه لا يحل له. saboda watakila ba ma watakila ba ne wannan ita ce hakika wato ya riga ya fahimci cewa ne saboda ita barira sadaka aka bata wannan nama
ta kuma ta kawo wajen iyalin ma'aikin Allah. Su kuma tun da sun yi sadaka aka bata, to sun san sadaka ba ta halatta ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da suka gyara sai bai ga alamun za su kawo masa. To a sannan maganar da ma'aikin Allah ya ba saboda yana marmarin abin da aka dafa din ba. A saboda ya gyara musu kuskuren da suka yi na cewa sadakar da aka ba wa Barira haramun ce gare shi. Ya nuna musu cewa a'a tun da ba shi aka ba sadakar ba, in wani aka ba wa wanda aka baiwa shi kuma ya ba shi kyauta, to wannan kyautar ta halitta da shi. Wannan ba laifi shi ne abin da shugaba ya nufin yin nuna. Sai nuni ne musu bayanin hukuncin sunnarsa, cewa a ba shi sadaka kai tsaye shi ne bai halatta ya ci wannan sadaka. Amma sun an ba wani sadaka shi kuma wanda aka yi wa sadaka ya yi hadiyar wannan sadaka da manzon Allah. To ga wanda aka ba wa sadaka ne shi kuma manzon Allah gare shi hadiyar. Saboda ya ga su gabatar masa da nasa wato rabon na wannan nawa ba, kuma ya san cewa ba za su zaɓi kansu a kansa ba su kawo masa ba sai dan suna da kudurin cewa bai halatta a kawo masa ba, amma ba dan wai su suke so su kaɗai su cinye kan shugaban ya ce ba, ya san ba za su yi sai ilimin ma'aikin Allah ya gaskata a kan nasu, abinda Allah ya nuna masa sai zama shi ne abin da ya bayan Allah ya musu bayanin abin da suka jahilta na daga lamarinsa. Sun ce Rasulullahi ai sadaka ce aka ba Barira. Sai Rasulullahi ya gyarta musu ce to ai ita Barirar ita ce namu ne ka sadaka a wajenta. Amma da ni da ku tun da babu ta yi to ya tashi da matsayin sadaka ya zama hadiya, ya zama kyauta. Gare mu kyauta ne, ita kuma gare ta sadaka ne. To, ayo, mun ba sake komawa karatun baya fa. Wa amma dai wata rabbika hadis. Sai da suna Barira Bahaushiya ce. Bahaushiya ce ita. Khadimar sai ya ci na Aisha. Ana ƙara musu. Da ƙawai muku wani? Akwai wani khadimar da wani ana wanda ban ji ya shahara babu da mutane ba. Sai yi nuna Anasa. Sai yi nuna Anasa. Anasa yana da khadimar mahaifi shi ba Bahaushe. Eh? Siapa? To shi ma ka da mai ana son Allah ya ba wani sai san ana son Bahaushe Allah bayan ربنا wannan shi ne wanda ba ku sani ana sabu to mun ba sake komawa ciki a cikin hikimar annabi Luqmana ya bunayya idan kana da mai suna mutum da rasu shi ma ba hausa ne to sai da Luqman ba haushi ne an yi sabani akan annabta ta sa wasu tafi
cewa annabin Allah ne malar akan haka yake, wasu kuma sun tafi zuwa ga cewa waliyin Allah ne. Akwai wadda cewa ubangiji ya taɓa ba shi zaɓi tsakanin annabta da hikima, sai ya zaɓi hikima. Aka tambaye shi, ya Allah zai baka zaɓi tsakanin annabta da hikima, ka ajiye annabta ka zaɓi hikima? Sai ce ai saboda zaɓi ya ba ya ce da kai tsaye kurin naɗa ne ya ce ya mai da ni annabinsa, ya ce to da ba zai wata fargaba ba. Na san tun da ya zaɓe ne ba na annabtar, to irin nauyin annabta shi zai ɗauke mishi. Ya ce amma zaɓi ya bani, in na ɗau annabtar to ina gudun ɗaukan nauyin annabta, ina jin tsoron nauye-nauyen annabta, kar in je in durƙushe in gajiya ga wani ɗaukar nauyin annabta. Tun da ba kai tsaye ya bani ita ba, zaɓi ya bani, ni na zaɓar wa kaina. Da shi ne ya zaɓa min ita, to da ba ni da wani ɗa, amma tun da ni ya ce da zaɓa, to ina cikin tsoron ɗau da wani annabta. Amma magana ingantacciya ita ce magana da Aminu ta shi yake a kanta. Sai na Luqman annabin Allah ne. Na biyo siyaƙin Alƙur'ani. Akwai alamu guda uku waɗanda na farko a cikin Alƙur'ani waɗanda a kowace alama akwai ishara zuwa ga tabbatar da annabta sayyidina Luqman. Ayar ne da wani tabaraka ta'ala ya tabbatar da annabta sayyidina Luqman ita ce da Allah ya faɗa. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. وكما قال إن الله يشاء وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. shawagi a cikin ayoyin Al-Qur'ani. Abin da na samu sai na samu duk inda Al-Qur'ani Allah ya ambaci wala kadace na, sannan ya kawo sunan wani bawansa a gaban wala kadace na, dukkan su annabawan Al-Qur'ani bai taɓa ambatan wala kadace na ya ambaci ya kama sunan wani bawansa bayan wala kadace na ya haɗa ɗin ko me ya ake na ɗin ba, sai annabin Allah. Ga ayoyin kama haka, wala kadace na Musa al-kitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul, wala kadace na Musa al-kitaba faqtulifa fihi, wala kadace na Musa 9 ayatin bayyinatin, wala kadace na Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil-muttaqin. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه. ولقد آتينا داود منا فضلا. ولقد آتينا موسى الهدى. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه تسكن فصلت وتسكن ولد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة. أنا أقول لكم إتنا كان إتا باولي باوا يواني wata al'umma ya ambata, amma hatta ita al'ummar a ciki sai da ƙararrama sai da ya fito da lafazin annabta. Wadda dace na bani Isra'ila da kitaba wal hukma wan nubuwata. Kuma waɗannan bani Isra'ila da Allah ya ambata annabawan yake a cikin su, saboda ai annabawan aka sauko da kitaba.
annabawa aka sauko da hikimar kuma annabawa aka bawa nubuwatu daga hatta ita inda ba wani bawa guda ɗaya Allah ya waro ya ambata din ba bayan wani dace na din annabta yiya da ita dan ga shar wannan nubuwatu wannan alama ta farko ke to kaga da wannan jerin wadanda duk Allah ya kawo sunan su bayan wani dace na ba wani sabani akan annabta su dan me shi sai da kuma da za a sabani ya kawo shi da siga wacce bai taɓa kawo wani ɗan adam da irin wannan siga alƙawarsa ba sai annabinsa ya za a ce duk sauran annaba ne shi kuma a kuka shi da nai ko shi ne ba wani abin duba ne kai zama ko saboda fata sama ake wataƙila kuma wasu saboda wani abu da masu tarihi suke faɗa game da shi wataƙila wannan shi yasa suke ƙoƙarin su kaɗa da annabta game da shi saboda akwai ƙaunin da ake cewa ya taɓa bauta ya taɓa zama bawa su ba suna cewa ma kana tarbiyyar ɗaukar musa wa la abdan wa shafsan zafi ali to a nan irin yadda akan mata na kafa muku hujjoji akan cewa annabta a haƙƙin mata abu ne ingantacce zahirin alƙur'ani ya tabbatar sarihin alƙur'ani ya tabbatar kuma mafi yawan malaman musulunci sun tabbatar da haka da shi hukumu da alaƙi aka yi faɗa ce mafi yawan malaman musulunci sun yarda da annabtar sai da tuna maryam mahaifiyar sai da isa to da haka a nan na ce muku ba nubuwa za a sa mata sharafin sai na wuce ba risala ita ce ne wanda sharafin saboda ita ce ita ma nassin alƙur'ani ma ta ce ba ta aikowa ba gabanka sai mazaje to kaga ba bai ce ba mu taɓa zaɓar annaba gabanka sai ce ba mu taɓa aikowa ba domin ko aka aiko ai ba annabi kurin ake yi ba rasuli ake yi to da haka shi ma wannan sharafin na zancen ɗiyauci cewa annabin Allah ba zai taɓa zama bawa ba sai dai bawa Allah kurin amma da ya taɓa bauta ba zai zama annabin Allah shi ma ya kamata mu ƙaidance shi da risala ban annabta saboda duk wani abu da za a iya aiwata manzanninsa da shi ubangiji ya shirya cewa ba zai bari wannan abu ya shafe su ko da tafe su ba to dan aka bauta din ta zama cikin wannan layi saboda kada a cin kawo shi da reni da wulaƙanci yanzu mawadakin zama sai ta ba na nawa ma na yan takawa har za ka zo ma kana cewa da zuka za kana cewa da zuka ragowar mutanen sai su goranta masa yau kai da kwanakin bawa kake bari ma a ce a halattun ma bawa yake to sai ya zama abin goranta to amma in annabin Allah ne shi annabin Allah ba aiko shi zuwa ga kowa ba sai ga kansa da iyalinsa kuma wannan ayar da ubangiji ya ambata annabi Luqman a ciki za mu ga abin da ta tabbatar ne za mu ji ya tasa ɗansa a gaba ba mutane ta sa a gaba yake musu ko ki kira su zuwa Allah ɗansa in qala Luqman libnihi ya bunayya wannan take hakika annabta daga kai sai iyali haka annabta ce to wannan alama ta farko kenan akwai alama ta biyu yadda duk ka samu alƙur'ani ubangiji ya ce wa in qala sannan ya ambaci wani wa in qala ya kawo sunan wani bawa ambata yayin da bawan wani ya ce kaza ko ya aikata kaza to ka tabbatar wannan bawan Allah bai taɓa cewa wa in qala sannan ya ambaci sunan wani mutum wanda ba annabi ba wa in qala musa li qaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum wa in qala musa li qaumi inna allaha ya'murukum an tadhuru baqaratan wa in qala ibrahim rabbi an hadha baladan amina warzuqnahu min ath-thamarati wa in qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mawt
قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم وذاك السماء في القرآن إن الله يأتي وإذ قال sannan kulayo to za ka samu wani annabi ne babba da annabawansa bai taɓa kawo wa in kala sannan ya kawo sunan wani bawa wanda ba annabawansa bawa alƙur'ani sai dai akan in mun dakata masu cewa annabi kuma ba annabin Allah bane sai da shi kaɗai ne alƙur'ani wanda Allah ya koyi kala a kansa amma ba annabin Allah ba amma duk sauran waɗanda Allah ya koyi kala a kansu da annabawa ne ga masanin Allah to shine ka ji ma da kore ali alama ta ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wa laqad atina luqmana al-hikmata ita ma hikima a alƙur'ani inda duk Allah ya ambaci wani hikima sannan ya ambaci wani bawa ba bayi ba bawa duk abin da nake gaya muku ina wala akan mufradi mutum ɗaya to inda duk kaji Allah ya ambaci hikima ya ambaci wani bawa guda ɗaya to ka tabbatar wannan hikima ba wani abu Allah yake nufi da ita ba wani yanki na annabta wahayi Allah yake nufi da ita wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima وأنزل الله عليك هنا مجانا شغبان حديثا وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم كان فضل الله عليك ينا مجانا عند عيسى وإذا علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل سنكما ولقد آتينا لقمان الحكمة أن يشكر لله ومن يشكر إنما يشكر لنفسه yana magana akan annabi Dawud wajanna mulkahu wa ataynahu al-hikmata wa fasala al-ibad shi ne abin da za ka tsara da alamun guda uku Allah baya jero su a cikin alƙur'ani sai akan annabi ma babba daga annabawa to da haka bai kamata a ware annabi Luqman daga wannan baiwa ta Allah daga wannan ya kamata mu karfafi maganar da take tabbatar da annabta a cikin sayyidina Haka babu wani ja babu wata tantama sayyidina Luqman annabi ne tabbatacce daga annabawan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amin. Amin. Kuma kamar da na gaya muku walillahi hamdu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Annabin Allah ne kuma ba haushi ne. Allah ya taɓa aiko annabi a cikin Hausawa wanda shi ne annabi Luqman ba haushi kuma annabin Allah wato ina nufin ya naɗa ba ya aiko ba Allah ya taɓa naɗa annabi daga Hausawa wanda shi ne annabi Luqman sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Amin. Kamun da wannan hikimar da za a ba mu sa ita da wasu daga hikimomin nasa akwai wata hikima da ta ayatar da hikimomin sa masu ayatarwa amma wannan ta shiga rai sosai. Yana cewa wato mutane uku ba ka gane su sai yayin abu. Yana cewa wato
mai nauyin hankali ba ka iya shaida mutum mai nauyin hankali sai yayin fushi. Yayin da aka yi abin da za a tunzura shi a harzuka shi a fusata shi to a sannan za ka gane gwargwadon wani miƙidari yake da shi a nauyin hankali. Na biyu ya ce sadauki ba ka iya gane sadauki ta kan fuskokin mutane sai an shiga cikin razani an shiga cikin wata bala'ira mai ban tsoro to a sannan za ka gane waye sadauki waye ba sadauki. Na ukunsu ya ce ɗan uwa ba ka gane ɗan uwa na haƙiƙa ya ce sai ka shiga cikin buƙata. Yana ka ɗindin a tsakiyar buƙata sai da kuma ne ya ce to a sannan ɗan uwanka na haƙiƙa zai yi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Ya bunayya zamta ajil ma'ida. Daga irin hikimomin na shi sai na Luqman annabin Allah Bahaushe yana cewa ya kai ɗan ɗana, shi yasa za ku ji hikimomin nasa ba ga mutanen su yake ba da mutanen su yake magana ba, yana magana ne a kodayaushe da ɗansa. Duk sanda za ka ji wata hikima ta sai na Luqman za ka ji ya bunayya ya bunayya ya bunayya, wanda ita ce babbar shaida akan annabta. Saboda annabin Allah ne, Allah bai dora masa shiryar da kowa ba da kansa sai iyalinsa, ɗansa da matarsa. Shi za ku bi kullum maganar annabin Luqmanu akan ɗansa take. Ya kai ɗan ɗana, a yayin da uwar hanji ta cika aka cika tattab to tunani sai ya bacci. Hikima sai ta biya bacci. Gaba ɗayan gaɓuɓɓanka sai su ragwaje gabaran zabura da yankura a kan bautar Allah. In ka ci kan goshi ta kai burta, ba za ka samu ƙwarin tashi kai ibada. Wannan sunu ya faɗa ba akwai wata gurin kun ɗumar da magana kuma. Zoben ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wannan wanda aka rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wannan zoben na hannunsa wanda in zai buga takardarsa tambari ita ake sawa a abin da za a saka kamar abin da na asali da suke amfani da shi a lokacin kamar alkaki haka na zuma, alkaki na zuma wanda a yanzu shi ne kamar kyalle wanda in ya ci ɗin yake narkewa, to shi ake samun abu sai a narka, an narka shi aka zuba a daidai inda ake so a buga tambari to da sauran ruwan nasa sai a ɗora wato fuskar zoba a kai. Shi yasa ai sunan zobe ya haɗe da sunan tambari na wanda ake kira su tamf, ya zama kowanne sunan sa kati, saboda ai su ainihin larabawa ba wai su tamfin su daban kuma zoben su daban, a zoben su shi ne ainihin kati, fuskar ta zoben ita ce ainihin su tamfin. Ba ka zo ma ake Allah shi akan fuskar zoben an rubuta la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk aka yi takarda za a abin nan aka narka wannan alkakin sai kuma a ɗauko kaki shi ne din da to na cire alfir ai hausa ce ai ana nan ba a rabu da makar ba, ai da kakin da alkakin duk larabci ne. Dan ka ce ka'akin ko ka ce alka'akin duk dai kana nan larabci ne. To kuna da irin zuwa Hausawa ba sa kiran wannan na zaman da alka'aki. To na saki malamin Hausa ne amma na
takardar to sai a ɗauko sai a ɗauko fuskar ta zoben sai a danna a kai to aka danna zuwa wata ƴan mudda sai a ɗage shi aka ɗage sai rubutun da yake fuskar zoben sai ya bayyana rubutu a kan takardar to an buga stamp to ko kun san wannan fuskar zoben na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ina yake to daga Habasha shi ma fuskar zoben na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce wa kana fasu khatimi ko khatimi sallallahu alaihi wasallama habashiyya akan tarar sunna fuskar zoben na sayyidina Rasulullahi zoben na manzon Allah na azurfa ne amma fuskar zoben ba azurfa ba wani dutse ne wanda daga Habasha aka samu shi mai ratsin baki da fari shi da a fuskar zoben na shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kansa fuskar zoben na wanda Allah shi ba ba shi yawa amin Allah ji kan baba amin wa qala subhanahu mallan sunur ya wada subhanahu man yaqul hatta yashba ilimi a mafiyocin lokuta baya inganta ga mutumin da zai ta cin abinci ya cika cikin sai ya bushe ana samun nadirai da su kuma aka sun haka ne wadanda su kuma inda su cika cikin ba sa da mutu kuma kamar wannan na iya saka masa hatsari wani balarabe na haushe na saka masa hatsari ne ko da haushe kamar wannan hatsari ne balarabe da haushe shi ba ya fahimta komai sai ya ci ya kushi ya cika cikin sa ya hani'a to sannan zai iya fuskantar karatu na taɓa karanta a wata tarjama da yau kansa da kansa yake faɗar haka game da kansa haka da zuwa cikin hadisi ingantacce wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama amma ni ba na cin abinci ina ne barar rajewa shi ne muke cewa mai zaman faɗi ko mai harbe bakin Allah na cewa shi baya cin abinci a yanayin zama na harbe ko zaman faɗi shi ne ake cewa barar rajewa shi ne barar rajewa a cikin zama saboda a ci abinci a ji daɗin zira abinci a cikin ya zama ba shi da wani ƙaidi shi cikin ta ko'ina babu wani ƙaidi ba wani wai a tare da shi da kuma harbiya a cikin zama shi ne ne kamar mai harbi da makamancin wannan wato yanzu ba sai ka wannan sarka kafafuwan naka ba irin wannan zaman da suke faɗa wato kamar in ka zauna ma haka ka miƙe ƙafafuwan shi ma nau'i ne na tawakkul wato duk zaman da zai zama dai ba tsuguna a kai gaba ɗaya ba kuma kamar irin wannan zaman da kai ba ka ɗau cinya guda ka tura a kan ya zama dai zaman da duk za ka yi ya zama cikin ka a sake ki ai ba wani abu da ya raƙo shi bari ya tauri wani abu da gari shi wani shi suke kira tawakkul da makamancinsa da irin barnajewar nau'o'in zama da irin nau'o'in zaman da mai zama yake dogara a bisa abin da yake ƙarƙashinsa mazauninsa to mai zama a bisa wannan siga ta bararrajewa da harbewa ko zaman faɗi ko miƙe ƙafa to yana jawo kansa yawaita cin abinci. النبي صلى الله عليه وسلم إنما كان يوصل بالأكل مقعدا. shi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama zamansa ya kasance a koda yaushe ma ko ba abincin da ci ba zama ne na rigayaci wato kamar zaman kuntukuru
wanda na sha wasafta muku irin zaman nasa a wannan makaranta ne lokaci zama na mai tsuguno shi ne mai tsuguno zama na wanda ya tsuguna bambanci tsakanin tsugunawa da kuntukurin aikaɗanci ba ɗiban nau'i ne na tsugunu kuntukuru nau'i ne na tsugunu amma ya yi shi shara-shara yawon ruwa tsugunu zama-zama kuma ka tattaro gwiwoyinka da hannunka wanda shi ne kuntukuru shi ne zama kuntukuru ويقول صلى الله عليه وسلم إنما أنا عبد آكل كما يأكل العبد. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yakan ce ni ba wani ne ba illa bawan Allah da in zan ci abinci ne ba irin yadda saraki suke ci ba zan ci abinci irin yadda bayi suke cin abinci saboda ni bawan Allah in zan zauna ba zan yi zama irin na saraki ba zan yi zama ne irin na bayi saboda ni bawan Allah ba abin da ake yi a cikin ma'anar hadisin wato an faɗi cika ana nufin wato karkata jirgawa a zuwa tsarin jiki rabin jiki guda ba irin wannan jirgawa mutum ya kashe gida ba kashe gida ake haka na hannun kawon shugaba sallallahu alaihi wasallama an ba mu misali ɗan ikon nan game da yadda yanayin cin abincin shugaban namu yake sallallahu alaihi wa sallam wanda in za a yi wata ‘yan dariya game da faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama yana cewa hasbubuna adama lukumatun ukulatun yuhimna sulbahu a wani bazin kuma lukaimatun yuhimna sulbahu ya ishi ɗan adam a wajen cin abinci ‘yan ƙananan domin ba ƙanana bayan kasance musu ƙanana kuma ‘yan wato adadinsu shi ma kaɗan su a kan kansu ƙanana kuma adadin nasu kaɗan shi ne aka ce lukayimatun hasbubna adama lukayimatun yuhimna sulbahu ‘yan ƙananan laumomi sun ishi ɗan adam wanda za su tsare tsatsansa wato su tsare rayuwarsa in ya zama bi ma na da shi ne shugaba ce to mu raba cikin namu kaso ɗaya mu ci abinci kaso ɗaya mu sha ruwa kaso ɗaya ko mu bashi fanko yadda za mu ji daɗin numfasawa da motsawa ba tare da cinkushewar gaɓuɓɓanmu ba shi ne amince shi ke mara bayan cewa in mutum yana son ya irin wannan raba cikin nasa kashi uku a yancin abinci to ya irin wannan zaman da shugaba yake yancin abinci saboda a yanda za ka tsuguna in za ka ci abinci to zai zama cikinka yana danne da cinyoyinka zai zama wannan cinya ta danne wani juz'i na cikinka na dama cinya ka ta dama ta danne wani ɓangare na cikinka na dama cinyar ta hagu ta danne sashin cikinka na hagu tsakiyar kuma yaro to ka raba cikinka kashi idan haka za ka ci abinci sai ka zauna a tsugune kaga nan da nan za ka ji ka kai geji da ka ji ka kai geji nan to sai ka dakata da cin abinci to sai ka kuma wani cinya guda to sai ka sha ruwa kana da ragowar cikin da ɗaya cinya sai ka sha ruwa iya inda ka ji ka kai gejin wannan to sai ka saka ɗaya cikin kenan ragowar abin da ya ragu kuma sai a ji daɗin numfasa a ji daɗin warkajani amin amin kuma shi ma kin Allah sallallahu alaihi wasallama
lomar shugaba ba ta wuce uku, ɗaya, biyu, uku. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama baya tsoma ya ɗansa guda biyar ya sharto abinci. Sai Nasrullah ya a uku da su yake cin abinci. Lomar wanda yake ambata, lomar da yake ambata da yatsa. Su ne wanda Ibrahim da Sababa da Usuha. Waɗannan su ne yatsun da shugaba ke ya fitar. Abu wannan ya fitar da yake su ne lomar, su yake kira lomar. Wannan ya fitar da yake. Da haka yake cin abinci. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan ai sai dai mu koma kan inni lastu ka hayatikum inni abitu yud'imuni rabbi wa yasqini. Sai mu komo kan wannan khususiyar ta shugaba, amma kuma to kuma a dan kamanta ko zo ka ce ai shehun kashi ya wuce haka ba. Nemi karatun jiya. Hadisai ingantattu sun shaidar da wannan. Tare da haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hatta cewa rintsawar ma ba kasafai yakan yi ta ba, ta karanta a tare da shi. To kuma ita kanta rintsawar da yake shi yasa muke kiranta da rintsawa saboda ba bacci ba ce. Rintsawar ce ba bacci ba. Yana cewa yana cewa idanuwa na ne duk yayin da abin da yake kama ɗan adam wanda ake kira bacci ni in zan yi shi manzo Allah ya ce to idanuna ne suke rintsawa amma zuciyata a farke take ba ta bacci. Kuma tare da hakan in zai kwanta sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana kwantawa ne a bisa tsagin jikinsa na dama saboda dai wai neman ƙarin taimakawa kansa a bisa ƙaranta rintsawar ita kanta. Saboda yin bacci mutum ya kwanta a kan tsagin jikinsa na hagu ya fi daɗi. Bacci a tsagin jiki na hagu ka kwanta a kan daman a kan hagunka ya fi daɗi. Saboda ne? Saboda zuciya a hagun take. Diya ne zama ka langaɗe ta ɓangaren hagu to shi kenan zuciyar ma ta daɗa samun langaɗe ma waje guda. Inda shi kenan sai a tabbaci kuma alamar katin lai. Abin da zai girgi za ka ya tashe ka ya farkar da kai ba abu ne ƙarfi ba. Da abin da ya rata da ita zuciya na daga sauran gaɓuɓɓa waɗanda suke a cikin cikin ɗan adam saboda karkatar zuciyar da zuwa tsagin jikin mutum na hagu. To wannan sai jawo mutum wato nauyin baccin da tsawon baccin. Idan ku mai bacci ya kwanta a bisa tsagin jikinsa na dama sai zuciyarsa ya zama tana reto. Saboda abin da yake a ɓangaren hagu kai kuma ka jirga ɓangaren dama to sai ya zama yana reto. Nan da nan sai ya zama ko ka je wani ƙyagen to sai dama zuciyar taka ba ta riga ta nan da ba tana reto. Da ka ji ƙyagen sai ka yi firgigit ka farka. Nitsewa cikin bacci ba zai iya nitse wanda yake kwanciya a tsarin jikinsa na dama ba. Wannan fasali kenan. Dangi na biyu kuma shine abin da yabawa da shi wato yake haɗuwa saboda yawaita shi.
abinda in ka yawaita shi shine abinda za a jinjina maka a yaba maka sabanin wanda muka fito yanzu abinda in ka karanta shi kuma shine ake yaba maka ake jinjina maka to shi kuma wannan da zamu shiga abu ne da ake son a yawaita shi wanda duk yawaita shi to wannan shine ya gyara abinda saboda cikarsa ne alfahari yake tabbata kamar aure kamar alfarma aure so ake aiwata shi to kun yi abinda musulunci yake a musulunci aure ba karanta shi ake so a yi ba yawaita shi ake so shi ne gyaran da ne ga dokar da kwamiti na garambal ɗin dokokin da suka shafi zamantakewa a jihar Kano ƙarƙashin masarautar Kano irin wato ya kuke kiransa abinda aka yi na doka ba a riga an ƙarar da shi ba motion ko? ta ai bai ma zama motion ɗin ba shi wannan dirasa ce kuran wato to da kira shi daidai abin da za a kira shi ya dai kunshi al'amura waɗanda suna da buƙatar a yi gyara a kansu a kuma kalle su da idan basira shi in za a yi gyara ya kamata ya zama gyaran a yi shi a bisa sakakkiyar zuciya da buɗaɗɗen ƙirji kar a riga kafin a yi gyaran a shata wa kai wani hadafi wanda shi ne ake so a cin masa wanda ta kowane hali gyaran da ake so zuwa ga wannan hadafin ake so a kai duk gyaran da za a yi masa irin wannan karkiyar ba a ƙarshe in ba a yi wasa ba gyaran ganda auna za a yi amma za a yi gyara na yanayin zamantakewa ta al'ummar musulmi a jihar Kano to kar a fara shato wani abu da dole zuwa ga wannan manufar ake so natijar gyaran ta kai to daga babban kuskuren da wannan yunkurin gyaran aka yi a cikin sa yunkuri ne wanda dama an shata masa wata manufa wacce ake so lalle ilalla ta kowane hali wannan manufar ita ake so a cimma don haka ga muhimmin abu ba a karanci meye muhimman kuma azaman matsalolin da suka lanyace lamarin zamantakewa a cikin al'umma ba a akwai wata manufa da ita ake so aka ɗau wani gyara da ake so da shigo cikin wannan doka so ake gangaro cikin wannan rariya ya tabbatar da wannan manufa to wannan babban kuskuren da masu ƙoƙarin shirya mana wannan tanadin kundin doka suka auka cikin suke ya kamata a farin farko tukuna ya zama da buɗaɗɗen ƙirji da buɗaɗɗiyar zuciya za a zauna da kuma waɗanda suka cancanta a dubi al'umma a kalli yanayin zamantakewar tata a gano meye matsalolin da suka fi hana wa al'umma ruwa gudu a cikin abin da ya shafi zamantakewar su waɗanda matsaloli ne suka fi zowa musulmi a Kano iya wuya a fannin zamantakewa to ni a nawa hangen masu wannan kwamiti ba su sha ko lamarin da wannan foundation wanda wannan shi ya jawo da na karanci gaba ɗayan kundin sai na fuskanci kundi ne wanda a ciki gaba ɗaya kamar an saita shi ne su daidai da irin kantattun da turawa suke na sai a kwato wa mata yanci sai a kwato wa mata yanci sai a daidaita tsakanin namiji da mace sai a daidaita tsakanin mace da namiji to ni sai na dinga fuskanta wannan bashin saboda ga wanda ya san matsaloli na zamantakewa ta al'umma magana ta gaskiya matsala ta zamantakewa ta aure musamman bata taƙaita akan maza kurin akwai matsaloli jirgin a tare da maza akwai kuma matsaloli danƙam a tare da mata
amma kundin dokar nan gaba ɗayan matsalolin da ya ƙoƙarin ya maganta matsaloli ne waɗanda in ka kalli za ka ga maza ake tura ne kai ka ce babu mai matsala a rayuwar aure sai mace ita mace ta zama la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna to da wannan madubin wannan kundin ya kalli mata kundin ya kalli mata ne da duba da wata manufa da wani gafi da wani kishi na cewa an zalunci mata an kuntata wa mata an takura wa mata to don haka shi bari duk wani ɗangi da aka sa mata bari ya ɓalle musu duk wata danniya da aka yi wa mata bari ya yabuce musu ita da wannan ruhin waɗanda suka tsaro abinda suka tsaro a wannan kundin doka da wannan ruhin suka tsaro wanda tafiya akan wannan barna ce da ta'asa ba karama ba da ai wannan gyaran gara an ba mu mun ci gaba a yanda muke dan da muguwar rawa gara in tashi kuma kar ai gyaran da za a je garin neman jira a rasa ido da gaskiya ka ba idan za a rasa wannan ba ma muska ba kan ma gaba ɗaya za a rasa saboda wallahi in aka tabbatar da wannan tsarin kuma aka aiwatar da shi to ku tabbatar cewa an buɗe ƙofar zina an cikin al'ummar musulmi saboda zai zama an tsaurara aure an tsananta aure an takura aure an karanta aure a cikin al'ummar musulmi yayin da ka takura aure ka kulle ƙofar aure ya zama ta koma ɗan ikon nan a cikin musulmi wace ƙofa ka buɗe musu ka buɗe ƙofar alfasha an kenan cikin al'umma da haka sun yi baran-baran a irin gyare-gyaren da suka fito da su a wannan kundin doka shari'ar musulunci irin siyasar da ta gina dokokinta a kai ta yi gaba su kuma sun yi yamma a babin aure ubangiji duk dokar da ya saukar a babin aure ya saukar da ita ne ba don ubangiji akwai usuli a cikin ilimin Allah ba don akwai rashin hangen nesa a cikin ilimin Allah ko sanin da ya ba ma'aikinsa ba don shari'a ta gajiya ga wurin hango na abu a'a duk dokar da Allah ya saukar da ita a babin aure a bisa ilimi a koma ina Allah ya saukar da doka a bisa cikakken ilimi Allah ke saukar da dokarsa kuma in Allah ya saukar da doka daga nan har Allah ya tashi ƙasa da wanda ke bayanta babu wani makhluki da ya isa ya gano abin da Allah ya gano shi babu wanda isa ya gano abin da manzon Allah ya gano shi daga duk hukuncin da ya zama ya tabbata da tabbatarwa Allah ne ya tabbata da tabbatarwar ma'aikin Allah ne to ba har Allah ya nade ƙasa da wanda yake bayanta babu wani malami babu wani shugaba babu wani jagora komai basirarsa komai tunaninsa da zai iya gano wani usuri ko gyara a wannan doka a irin wannan matakin Allah ya saukar da dokokinsa bai saukar da dokokinsa don a yi musu gyara ba ya saukar da su don a aiwatar da su a zartar da su tun daga zamanin manzon Allah har alkiyama ta tashi kuma ya saukar da su don su dace da kowace irin al'umma yadda dokokinsa za su dace da larabawa haka ya tsara su dace da hausawa haka ya tsara su dace da turawa haka ya tsara su dace da yarabawa haka ya tsara su dace da kowa su dace da kowane ɗan adam su dace kuma da kowane zamani haka shari'a ta gina hukunce-hukuncen aure a kan a yi raɓa-raɓa da aure a mayar da shi a yi ƙasa da shi ya yi arha zama duk wanda yake sanya aure zai iya kuma auren nan tun daga ɗaya har zuwa 4 in ma yana da iko ma ya yi ƙwaraƙware duk ba a kulle masa ƙofa bai ƙara da ƙwaraƙwara babban abin da Allah ya izini a babin abin da danganci rayuwar aure a yi mu'amala irin ta aure ba da igiyar aure ba
saboda irin yadda Allah ya kyamaci haka don haka Allah ya buɗe ƙofar auren hai ya buɗe wa bayansa ƙofa ƙarara aure arha daidai da dokar musulunci in ka ji aure ya yi tsada to ba a dokar Allah ne tsada in ka ji aure ya yi wuya ba a dokar Allah ne wuya amma a musulunci babu abu mai arha irin aure babu abu mai sauƙi irin aure Allah ya izinin ai aure komai talauci komai rashin aure da mijin da mata ko ba su da ci da sha Allah ya izinin ai aure kuma ko ba ka da cin ba ka da shan kai kana da buƙatar ka ƙara ta biyu Allah bai hana ka ba ya yi izinin ka ƙara ta biyu ka ƙara ta uku ka ƙara ta hudu abinda ba so ka yi zina ta kowane hali bai ya kai zina ba ta kowane hali bai ma sassauci ka yi zina ba to don haka kuma ta kowane hali ya buɗa maka kofa ka yi auren wanda ita ce siyasar musulunci a dokokin aure dokokin aure ba tsananta su ake so a yi ba tsaurara su ake so a yi ba sassauta su Allah ya kuma a basu akan sassautin da Allah ya sassauta ya fi kowa sanin yadda ya halicce bai shi ya halicce mu kuma shi fi kowa sanin yayaye mu wannan ibtila'in jarraba da Allah ya sawa dan adam ta sha'awa Allah ya fi kowa sanin illata ya fi kowa sanin hadarinta ya fi kowa sanin karfinta a tare da bawa da haka da ya sa masa aibi ya ce bai yarda ya biya wannan garari na sha'awa ta kowane hali ba ga hanyar da yake so kurin sai ta ita zai biya wannan bukata ta sha'awa da haka tun da ya san irin ƙarfin da ya saka mata a tare da mutum ya san irin hadarinta a tare da mutum da haka da ya sa aibin ya ce to ban yadda ku biya wannan bukata ba sai ta ƙofa kaza shi ne aure to shi ne sa sai ya mai da auren arha wanda ya yi bonanza aure ban ga abin da musulunci ya sauƙaƙa shi ba irin aure da yanzu daga irin kusakuran da ita dokar ta ƙunsa za ka ana ta ƙoƙarin duk abin da Allah ya sassauta ɗin sai an yi ƙoƙarin an ƙirƙiri sabon doka an tsananta abin da Allah shi ya sassauta shi a babin aure lokacin da ya kuri amma sha Allah zan dan tsako ɗan misalai daga ciki zan yi yar dajiya zan yi ɗan ta'aliki a kansu kafin da ci gaba amanan minan hawari ya bayyana من آل هاشم شفيع الورى يوما لا أمرهم شقا اللهم املنا جامعا وجامعة بتان أولياء العلماء كما ينبت الرديء البقل وبارك لنا فيه ما لا يا آمين اللهم املنا جامعا وجامعة بتان أولياء العلماء كما ينبت الرديء البقل وبارك لنا فيه ما لا يا آمين اللهم إنا جامع وجامعة من كان أولياء العلماء كما ينبت الرجيم الفقر وبارك لنا فيه ما لا يا آمين اللهم ألف بين قلوبنا ومثال بيننا اللهم ألف بين قلوبنا ومثال بيننا اللهم ألف بين قلوبنا ومثال بيننا